Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu za mu yi magana ne akan wani abu smart panel. Mene amfanin smart panel? Smart panel misali kana cikin application kana cikin application kana abu mai muhimmanci to ba ka so ka minimize ka fito sannan ka je ka nemo application ɗin da kake so ka shiga cikinsa sannan ka shiga, to wannan zai ɓata ma lokaci. To shi wannan smart panel ɗin shi kawai sai dai ka danna zai fito ma sai ka shiga application ɗin kai tsaye ba tare da ka yi danne-danne ba. Sai dai bari mu je mu nuna muku yadda za ku yi. To da farko dai za ka shiga cikin setting ɗin wayarka. In ka shiga cikin setting sai ka zo ƙasa a hankali. Za ka ga inda aka sa smart panel sai ka danna a kai sai ka kunna shi nan gurin sai kunna shi sai ka danna tsakiyar nan. Sai ka danna shi, yanzu kamar yadda kuke gani ya fito sai ka jawo haka. To misali idan ina cikin nan gurin ba na so na fita, idan kana so ka ƙara application ɗin da za ka shiga misali ka samu application masu muhimmanci sai ka ɗora a kai. Na farko za ka danna nan kan add sai ka jira ya buɗe. Yawanci ya danganta da yanayin nauyin application ɗin kan wayarka. Misali idan application ɗin kan wayarka suna da yawa searching ɗin zai ɗan ja lokaci saboda sai ya gama tantance gaba ɗaya application ɗin kan wayar taka. Misali kamar haka, misali ina so ne na shiga misali bara mu ga, bara a ce ina so na shiga misali Play Store sai ka danna gefe. To idan kana cikin nan kawai sai dai ka danna Play Store ɗin direct zai kai ka cikin Play Store. Kun gani? Idan kuma kana so ka je YouTube ne sai ka danna YouTube a kai. In kana so ka dawo baya ne ka dawo Play Store sai ka danna Play Store ɗin direct zai kawo ka. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Da Allah ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.